dan Allah ina roƙonku dan soyayyar Annabi ku sharing din wannan abu kowa ya saurara ya san halin da ake ciki. Wai Senate na Najeriya suna tuhumar EFCC da ɓatan naira tiriliyan 210. Tiriliyan 210. Wannan kuɗin sun ishi mutum ya ƙirƙiri ƙasa ba ma ƙasa ba mu san tunda muna da ƙasar. Tiriliyan 210 ya kai dala tiriliyan 1 da biliyan 300. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san wannan kuɗin kuwa nawa ne budget ɗin Najeriya gaba ɗaya? Suna yin budget ɗin Najeriya tiriliyan 47. Tiriliyan 47 suke budget ɗin Najeriya. To ya isa budget ɗin Najeriya su 46. Su 46 wajen rabin ƙarni guda. Wannan kuɗin da kuke gani ya isa a magance harkar ilimi, a magance rashin wutan Najeriya, a magance titika. Ba ma wannan ba, bashin da ake bin Najeriya da kullum yake karuwa sai an biya bashin da ake bin Najeriya kuma ya zama cewa akwai ragowa wanda za a ci gaba da Najeriya da shi. Wannan wani irin zalunci ne, wani irin baƙin zalunci ne. Wai kuma hukuma ɗaya fa kenan. Hukuma ɗaya banda su wayannan ɓarayin da suke sauran kamfanonuwa da sauran ma'aikatu da su shugabannin wanda suke sata. Muna cikin bala'i kasan nan jama'a ku kuna nan sun buɗe wata jam'iyya ADC menene kuna ganin mutanen wai kullum magana su kuke kusan suwa kuke tare da su ba. Wallahi idan za ku yi talaka idan za ka yi hankali ka yi hankali. Wannan wani irin bala'i ne wani irin masifa ne. Kullum sai ku dinga cewa wai ba za a gyaru ba kullum ba za a gyaru ba to ai dole sai kun tashi kun gyara za a gyaru. Sai an gyara ku duba yace 'yan ƙasa suke wahala ma'aikata suke wahala 'yan sanda duk wani ma'aikacin gwamnati wahala yake su kuma suna can sai sace mu kuɗi kuma abin da zai ba ku mamaki su kansu sanatocin da suke zargin wannan hukumar da sace kuɗin su kansu sun san inda kuɗin yake domin duk bakin su a haɗe yake ba ta yace wannan kuɗin zai bata ba tare da sanin su ba dukka bakin su a haɗe yake kawai ana yi ne don kai talaka a raina ma hankali yanzu yaushe aka fitar da sanarwa wa kuka ƙara ji magana a kai an manta da magana dama kawai za a fito a faɗa ne saboda kar magana ta taso daga baya yanzu yace aka yi ta haka shikenan da wani ne a cikin ku kai talaka da wani ne a cikin ku ya saci kaza da tuni yanzu ana yawo kotu ana zuwa ina ne to wallahi idan za ku farka kullum ana gaya muku da kai ana ce muku ku zaɓi matashi a ƙasar nan sai ku dinga ganin ai yaushe ta zai iya kamar ya ta zai iya ka gwada shi ka gani ne wayancin da kai iyawa suka yi kuma su kake ƙara zaɓa ko kin aka ce matashi ko kai ka fito zaɓar ka za yi amma kullum kan ku ƙara kullewa yake ana wayar da mutum kaga mutum da kake rigima dan shi yana zagin ka yana nuna baka iya ba dan Allah dan annabi ina so ku share nan wannan sakon ya je ko ina wannan zalunci ne kuma insha Allah ya ƙare daga yanzu mun sa ɗamarar ya ƙar wa'annan azzalumin wannan zaluncin ya ƙare an daina yin shi insha Allah ko talin kaka in dai ta sauki ake bi dan gaba ba za mu ta sauki ba saboda mun gaji duk duniya ana ci gaba mu muna nan a inda muke zalunci